Channel of Color Entertainment. Directed by Abdul Salih. Cameraman and edited by Abdul Salih. Presents. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tintina. Wayo Allah na. Ina tintina. Kutuwa ku. Wayo Allah. Ai daga nan yiwu ne aka dauka mane. Wayo Allah na wallahi wa yara ne ya koi. Sun zo sun buga ku ballan na dau bazin zan wulla kuma yanzu sun tabbata sun tsaka. Sai wannan irin dakikanci ne ka aje sun diga tafi cin ladabal. Kana kallon titin ka aje ka juya ka tafi cin ladabal. A taban irin wannan wallahi Allah. Sai da ka hakuri yanzu dan da sun gudu wallahi shanye wala sun ya za ka yi ka hakuri na bali yanzu take wallahi tana tawwata Allah sai baran jin da ku yo Allah na babu dare da zai wala Allah wa inna ilaihi raji'un ya bace fata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ban da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un